baccin bankwana ina maka rantsuwa da sunayen Allah 100 ba daya. Idan ka wuce wannan sirri, in kana da wata bukata muhimmi, wallahi alazim baka da rabo. Kana son ka yi arziki ka rasa yadda za ka yi a lokaci daya, kana son ka samu kuɗi ka rasa yadda za ka yi, ga sirrin da bacci kana cikin bugawa bacci zai dauke ka, kana farkawa duk wata bukata a nan duniya Allah ya yaye maka shi. Wallahi alazim wannan sirrin Allah ya kaddara ba za ka yi arziki ba, idan ka buga wannan sirrin sai ka yi arziki a nan duniya. Sirri ne mai canja kaddara, sirri ne wanda zai tabbatar maka arziki a gare ka. Kana gani kamar wasa ne ko? Na ranti da zatin Allah ba wasa bane. Ina masoya mu na fadin duniya, ina yan kasuwa kuma. Wannan sirri fa ko kana kasuwa ko baka kasuwa, ko baka komai, albarkacin la ilaha illallah, albarkacin Muhammadar Rasulullah, dangatan Allah, kana buga wannan sirri magana ya kare. Duk bukatan da kake da shi a nan duniya, kafin ka farka magana ta kare. Wallahi alazim wannan sirrin sai mai rubo ne zai iya aikatawa, kuma sai mai rubo wanda zai ci albarkacin Annabi Muhammadu duniya da lahira, shi kare zai sa ya saurara wannan sirrin. Kuma ni ma shi kare na ba wannan sirrin. In ba kai masoyin Annabi ba, ka wuce wannan gaba, baran baka wannan sirrin ba, kar ka dauka. Kai wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja, Allah ya ba mu albarkacin ta duniya da lahira. Kuma ina so ka cire bakin ciki da hasada, ka taimaki ƴan uwa musulmai da sharing. Duk wanda ya karo da wannan sirrin ka samu mutum 30 saboda Annabi kai sharing. Bana samun komai in kai sharing, bana samun komai in kai comment, saboda Annabi ne na kawo muku, bana bukata komai a gurin ku. Allah ya sa kowa ya dace da alkai. Sirrin shine kul huwallahu, zaka karanta kafa 41. Idan ka karanta kul huwallahu kafa 41, sai ka karanta iza jaa kafa 41, sai ka karanta falaki da nasi kafa 3 ka shafa fiskan ka kwanta, kafin ka tashi magana ta kare. Ko mene a nan duniya Allah zai fore maka. Na ba ku masoya na wannan sirri, Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Wayanda suke bukata hadijin sabulun samun arziki a lokaci da sabulu ne wanda zaka rabu da komai inda na cuta a jikinka, sihiri ne, kamun baka ne, bakin mutane, aljanu ne, balbalin bala'i, ba abin da zai same ka. Inda akwai wani cuta a jikinka, lokacin da kai wanka da wannan sabulun ko bai ya bar jikinka. Sabulu ne wanda shi ake cewa ko da sala zaka yi arziki ko babu sala zaka samu farin jini, ko kai ne jaba sai kai farin jini a duniya. Wannan zobe shi amfanin shi in kana neman wani nasara a duniya, kana so wannan nasaran ka cimma burinka, ka gaggauta ka je ka hada wannan zobe nan. Yana hannunka, ko kujeran sarauta ne kana neman shekara da shekaru baka samu ba, ko na siyasa shekara da shekaru baka samu ba, albarkacin Annabi Muhammad yana hannunka, Allah zai baka shi a cikin ruwan sanyi. Masoya, duk wannan abun da kake bukata, in kana bukata sabulu da zobe nan, in dai kana da halin da zaka iya hadawa, ka yi kokari ka taimaki kanka zaka taimaka. Ka cire bakin ciki da hasara, ka yi sharing, kawai ka je ka hada. Mun yi bayani a cikin profile, ka saurara ka dauka ka hada. In kuma ba za ka yi hada ba, muna da harede. Duk inda kake, duk kasan da kake, duk garin da kake, za mu tura maka. Ka duba kan profile akwai nambobi, ka dauka ka yi kira direct ko kuma ka yi magana a WhatsApp, insha Allah za a tura maka. Ko kai dan kasuwa ne, kana so ka mallaki kwastomomin ka, iyayen gidanka, abokan aikin ka, guduwan ka suke yi, akwai hayakin da za a tura maka, za ka tura da jikinka kwana 3. Duk wanda kuka hada ido da shi ka mallake shi, ko mace ko namiji, ko waye shi. Idan ke mace ce, wannan turaren wuta idan kika tura a jikinki kwana 3, na ranti da Allah zaki samu mijin aure a cikin gaggawa, emergency, ko ma waye Allah zai kawo shi lafiya lau. Duk abin da kake son kana bukata wani abu hadede emergency, ga number manager 070 70 90 90 39. Akwai kwallin mallaka bi ta zai. Wannan kwalli fa ko mutum yana bangon duniya ne, a cikin minti 30 ne zai nemo ki. Inda ya yaudare ki, ya ci miki amana, kun yi alkawari zai aure ki, daga baya ya gudu ya barke. Inda kin san sunan shi, ki kira sunan shi sau 3 kawai, ki sa kwallin na idon ki, magana ya kare. Wallahi ladin Allah ya bar mu da Annabi Muhammad masoya.